نبينا وحبيبنا وقرة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الإيمان وتوفنا على الإسلام. اللهم زدنا إيمانا وتسليما وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كما يدى أليس بياني كما نعيسي أرجو وانا عديسي gashi cikin fahimtar al'amari wani ba cikin ɗaya daga tuban wato wanda ake yi itimali da su a cikin musulunci ma'ana littafi ne wanda mulasa ma'ana cirowa aka yi daga wasu gurare cirowa aka yi daga wasu littattafai shi na abu da ke farko yana cewa عن سيدنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي أنت وأمي أخبرني أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء. قال أنا جابر كتب من زم الله صلى الله عليه وسلم يا أنا مبني الأباري والله يفعل الله يفعل حتى كابوكم. قال فقال شيء خلق الله تعالى قبل الأشياء نور نبيك يا جابر سيجمين نوري daga haskensa wannan gabar na gama karanta hadisi da kuma karanta min nuri wani shi ne fitina ta farko wata ta rikita ma'ana ta zama da cewa babu wata aya da ta yi nuna irin cewa an ciraci hasken manzon Allah cikin hasken Allah ko kuma daga hasken Allah. فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث يشاء وحيث شاء الله تعالى ولم يكن في ذلك الوقت لون ولا كلام ولا جنة ولا نار ولا ملك ولا سماء ولا أرض ولا الشمس ولا القمر ولا جني ولا إنسي فلما أراد الله عز وجل أن يخلق الخلق yayin da Allah ya nufi a lokacin ba komai ba duk wani halittu da nisa ba yayin da Allah ya nufi ya halicci halittu sai hadisi ke cewa ba kasama zalika nura arba'ata ajza'i sai Allah ya raba hasken da gida uku عنده وجعل من الجزء الاول الكلام سي الله هذا الشيء الكلام يلقى جزء الفرق والثاني اللوحة نبي يوسف قال جانب والثالث العرش نوع قال العرش ثم قسم إيرم ثم قسم الجزء الرابع شيء ولم كشف أجزاء كان ربع شيء إلى 4 أجزاء هو إلى فخلق من الأول ساقال على التالي كشف برقو عملت الأرش ملايكون استقبل كان عليه ومن الثاني على الكرسي لبيو نبيو أكيد كجرا وجعل كجا وسع الكرسي والسماء والأرض ومن الثالث لغنوكما باقي الملائكة صور ملائكة من عملت الأرش باقي الملائكة صور ملائكة مسكين yin ayyuka da Allah ya musu umarni sai aka ci su da nan kashi wa min al-qato kaji sai an ƙara rawa wani gida hudu min al-awwal na farko sai aka samawati wa min al-thani sai aka al-ardi aka kasai ba wa min al-thalith na uku al-janna wan nar da haske da sai ɗaya ƙara raguwa sun makasar juz'ur rabi arba'ati ajza'i
sai aka yi raba wannan shi ma gida hudu fa khalaqa min al-awwali nur al-absar ko nur absar al-mu'minin hasken maganin mu wa min as-sani juz'i na biyu da aka raba shi ma sai aka mai saka nur qulubihim hasken zukatan mu ne wa huwa ma'rifatun billah shine sanin Allah ilimin sanin Allah wa min as-salis sai aka daga nan kuma sai aka yi nurul alsinati hasken da suke cikin harasa nur alsinatihim gaji an yi rubutun kamar da gode ba nur alsinatihim hasken harasan mu'min wa huwa tauhid shine abin da suke faɗa na tauhidi kada Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan shine hadisi na farko da aka fara faɗa shine ma'ana hadisin yanda yake to abin da zai rikita da ke cikin wannan hadisi sai mu duba mu gani duk wanda yake cewa akwai hadisin nan kaga da yawa kaga a cikin sufaye na tabbata mai jayi akan cewa ya tabbata hadisin akwai shi na san bai kai suwiɗi ba kuma bai kai gumari ba amma mai gumari ya faɗa akan hadisin kawai da maganar magabata ake ɗaukowa ba magana ta za a ɗauka ko ta to ba ni na fara rubuce shi ba wanda ya fara rubucewa imam suyudi cewa yi wakala imam suyudi fil hawi fil fatawi a cikin littafin sahawi fil fatawi sai ce laisa lahu isnadun yu'tamadu alayh wannan hadisin kwata ba shi da isnadi da za a iya dogaro ma a tabbata a ce akwai hadisi haka wannan shi duk na babu shi suwidi ya yi gaskiya dan hadisi da rakaka irin wannan baya tabbata a ce magana annabi ce duk magana da kaji ta da rakaka wallahi ba ta manzo Allah ce magana rakaka ba ne faɗa ba magabatan da suka faɗa sai kara cewa wa huwa hadisun mawdu'un suwidi kenan na ga magana ta mata zo karshe kina abokin mujadala sufi ne amma ga shugaban sufa ya can tun kan shehu tijjani sufi ya riga zuwa ya ce hadisun mawdu'un kuma shi sufi dinnan mujtahid ya kai matsayin mujtahidi ya ce hadisi ne mawdu'i ma'ana tatsuniya ne ƙarya ne babu shi kage ne wannan magana sufi ya ƙara wata magana a kai kaga magana biyu ko ya ce laisa lahu isnadun yu'tamadu bihi ya ce wa huwa hadisun mawdu'un biyu duka a cikin hawi sai ce fal jumlatu hadis fal jumlatu abinda za a dauka jumla na ma'anoni ko na maganganu akan wannan hadisi sai ce fal hadisu munkarun sai wannan hadisi ya zama da mai ilimin duniya kaf munkari ne bai cancanta ma ka dinga bada labarin sa ba a matsayin sunansa ilimi kai kara kuma cewa mawdu'un kaga ya kara mai mawdu'i a bigire sai ce wala asala lahu fi shay'in min kutubis sunna yace ba shi da asali kaf a cikin littattafan sunna kuma ka ce littattafan sunna za ka yi cewa kutubus sitta gaba ɗaya littattafan nan gaba ɗaya babu wani hadisi a ciki littattafan da musulmai suka ɗauka a matsayin bayan Qur'ani su ake sawa a gaba da aka bashi da asali wannan ya zo cikin hawayoyin fatawi a mujalladi na 1 shafi na 325 shi kuma gumari cewa yi idan kai mai yabo ne ma ka ɗauka a matsayin shi hadisin yabo ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma har kake gina yabon annabi a kai sai ce wala yakunu madhuhu alaihi salatu wassalamu shafi Allah shi mai yaban annabi da wannan hadisi to yaban annabin ba zai zama sa sanadiyar ceto ba domin shi yaban an gina shi ne fil kazib alaihi sallallahu alaihi wasallam an gina shi ne akan ƙarya akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma sai ce illa an
ya tuba har sai in ya tuba lokaci yayi da haka illa an ya tuba sai in ya tuba da haka shi shehi in Allah ya sa ya rasa wata hujja to illa an ya tuba da sauran wanda suka fahimci cewa hadisi sai an tuba. Wassalamu alaikum. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yan uwa ga shi mun saurari dan uwa Malam Usman ya yi mana bayani akan yadda hadisin yake da kuma yadda malamai suka rushe shi cewa wannan hadisin ma babu shi kuma babu asali da shi a cikin littattafan musulunci kamar yadda ya kawo mana ya bayani akan littafin Suyuti Al-Hawi lil Fatawi. To alhamdulillah za mu tafi ga Malam Shehi. Za mu baka dama, kaji Malam Usman ya ce wani hadisi ba babu shi kuma duka malaman musulunci sun rushe shi babu wani asali a kansa. Za mu ji kai kuma minti 10 ka me za ka ce? To bismillah astaghfirullah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ba mu damar wannan zama saboda tabbatar da hadisi ko babu shi. Ba zan tsaya karanta hadisi ba kamar yadda Malam Usman ya riga ya karanta shi. Ya wadatu saboda amfani da lokaci kuma ba zan fara kai hari zuwa ga duk da ya ce zai dawo kan wata nukuta min nuri, ina fatan ya dawo insha Allah in ana sai koma magana a shi wannan hadisi kamar da Malam Usman ya fara ɗauko shi a cikin Faidul Ahmadi ba kamar da faɗa ba asali bane, tabbas ba asali bane ba. Shi Ibrahim ne zai yi rubutu game da abin da ya shafi sira ta hanyar annabi sai ya ɗauko hadisin daga littattafai na magabata. Da na ce daga littattafai na magabata idan aka ce babu abu to bayan da ra'ayi a ce an je wani waje an ɗauko shi. Yawwa idan aka ce babu abu to babu wanda ra'ayi a ce je ka ɗauko min abu kaza ko kuma shi Ibrahim da ya ɗauko tun da ya fara yin amfani da Faidul Ahmadi sai mu tabbataccen din shi Ibrahim da ya dauko duk da bai bayyana cewa a ina ya dauko wannan hadisin ba. Insha Allah za mu tafi zuwa ga shi wannan hadisin mu ji shi hadisin wai daga wa ma ya fara zuwa. Alhamdulillah shi wannan hadisi na Jabir duk wanda ya kawo an same shi kuma malamai da dama na addini wanda suke suka ne a bangaren hadisi sun kafa hujja da shi kuma sun kawo shi a cikin littattafansu. Zan fara da wato babban malami masani na hadisi wanda kaf malaman ilimi sun san shi musamman na bangaren ilimin hadisi kuma kamar yadda aka sani Imam Bukhari da Muslim ma suna yin ruwaya daga maganganunsa. Shine al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani wanda rasuwarsa shekara 211 ne bayan hijira. Shi ne ya kawo wannan hadisi a cikin musannafin shi. Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya kawo wannan hadisi da wannan lafazi kuma da sanadinsa ya kawo shi. Na farko kenan kamar yadda Malam Usman ya ce babu shi ko to Malam Abdurrazzaq As-San'ani ya kawo shi a cikin littafinsa musannaf kamar yadda alhamdulillah muna tare da malam ya san me ake nufi da musannaf ko littafi ne na hadisi. Akwai maratibu, akwai littattafai da ana samu wannan a ce masa musannafi ko musnadi ko sahihi kamar irin sahihi Muslim ko sahihi Bukhari. Akwai musnad da Imam Ahmad, musannaf na shika wato gashi shi na wato Abdurrazzaq kenan da nake magana akai. Da haka Abdurrazzaq yana da musannaf kuma wannan hadisin daga shi ne aka samu shi. Yanzu kuma zan tafi ga malaman da duka suka ambata don ba zan ɗauki Shehu Ibrahim kamar da faɗa ba asali ba ne. Zan tafi waɗanda suka gabaci Shehu Ibrahim wanda sun ɗauko wannan hadisin sun yi magana a kai. Na farko na fara kawo malami wanda a cikin musannafin shi aka samar da wannan hadisi da isnadin shi shine Abdurrazzaq As-San'ani a cikin musannafi na shi wanda yake mafkudi. Na biyu akwai Imam Al-Baihaqi ya mutu yayi wafati a shekara ta 458. Ya kawo shi a cikin littafin sa Dalailun Nubuwa inda ya bayani mai tsawo akan hadisin kuma yayi gaba wanda in mun zo za a bude abin da ya shafi magana akan hadisi sai mu tattauna akan abin da su suka magana din. Sai wanda malam ya kawo shine Imam Nasyudi
ya rasu a hijira ta 911. amma kafin mai gaba ina so a nan in fara haskawa malam Usman wata ka'ida ta malaman hadisi. Shi malamin hadisi makonce malaman hadisi musamman bangaren zari da ta'adili ko sahahawa ko da'afawa, akwai malaman da su malaman hadisi suka ce idan suka yi magana akan hadisi to ko hadisi yana da isnadi ko bai da isnadi wannan hadisin za a tashe shi. Misali kamar irin Imam Bukhari, Imam Muslim bin Hajar al-Asqalani, Imam Ahmad bin Hanbal, waɗannan malaman idan suka da'afa hadisi ko suka sahaha hadisi to wannan hadisin ingantacce ne, in kuma da'afa shi suka yi to mai rauni ne. Da haka idan suka zo suka kawo hadisi wani na kasansu ya zo ya saba musu, to a nan ana aiwatar da tarjihi ne, wanda in mala ya san ka'idar abin da ake cewa tarjihi a cikin afuwa ana gabatar da ana yin tarjihi ne idan aka yi mukarana tsakanin malami wanda yake ya yi magana akan na kasansa ko na samansa. An fahimta wannan kenan. Da haka shi yasa na tsayawa ne na dan yi bayani. Da haka Imamu Nasyu'i kamar yadda na kawo shi afuwa Baihaqi da nake magana akan shi ya rigayi Imamu Nasyu'i kuma ya kawo hadisin a cikin Dalailun Nubuwa, kuma bai bayyana cewa hadisi ne maudu'i ba. In aka ce mu hadisi maudu'i, hadisin da babu shi kirkirarsa aka kawai aka faɗa. Da haka wannan na biyu kenan. Sannan abu na uku shine sai Imam Nasyu'i ya kawo shi a cikin Hawi kamar yadda ya faɗa, sannan ya kawo shi a cikin Qasa'isul Kubra littafin sa. Ya kashi a cikin Hawi, ya kashi a cikin Qasa'isul Kubra, amma za mu dawo kan maganar da shi ya faɗa ta shi ta ita Imam Nasyu'i. Sannan za mu koma gun Kastalani wanda ya rasu a shekara ta 923, marubuci ne, an san shi, malaman hadisi sun san shi, ya yi ishara da wannan hadisin. Sannan za mu koma wajen hadidu da ba zan tsaya yi magana a kan shi ba saboda yanayi na wato lokaci, kan cin da lokaci na. Akwai Imam na Ajluni ya kawo hadisin, shi kuma ya yi wafati a shekara ta 1162. Ajluni duka malaman hadisi sun san shi a bangaren da'afawa ko sahawa. Malam Ajluni wanda yayin da ma ya kawo wannan hadisin shi ake akwai littafi Kashful Khafa ya kawo shi a cikin Kashful Khafa. Shi kuma wannan littafi Kashful Khafa Imam Al-Ajluni ya yi rubutu ne akan tattaro hadisai waɗanda suke sahihai da da'ifai da waɗanda suke wato maudu'ai. Ya kawo hadisin da isnadin wato abinda wanda na fara yin magana a kansa shine musannaf na Abdurrazzaq. Ya kuma jingina isnadin ko ya jingina hadisin da Abdurrazzaq. Shi Ajluni, ina ƙara jaddadawa, Ajluni malami ne na hadisi, malami ne na sahahawa da da'afawa. Ya kawo hadisin kuma bai ce hadisin da'ifi bane, bai ce maudu'i bane, bai ce kuma me munkari bane ba, kamar yadda malam Imam Nasyu'i ya faɗa. Da haka wannan kenan. Wannan su ne malaman da a yanzu zan kakkawo malam, kamar yadda ya ce babu wani malami ko kuma babu wannan hadisin a cikin sauran littattafai na a'imma da suka gabata. Yanzu to na kawo masa su, ina so malam ya gaya mana shin ta ya aka yi da ya ce babu su kuma a cikin waɗannan littattafan aka samu hadisi wanda dukansu da suka kawo in magana ne ta rauni ɗaya sun yi magana a kan rauni, amma babu tsakanin da Imam Al-Ajluni da shi Baihaqi da na kawo ba wanda ya ce hadisi ne maudu'i. Mutum ɗaya ne da ka kawo kan Imam Nasyu'i shine kace kamar yadda ka faɗa, wanda alhamdulillah ma a yanzu ga muna da Al-Hawi lil Fatawi, muna da shi, za mu iya tabbatar da abin da malam ya faɗa daga abin da zai kafa mana hujja da shi, ga Al-Hawi lil Fatawi. Da haka bi ma wancan insha Allah kamar yadda na kawo Dalailun Nubuwa ko na kawo na littafi na Kastalani ko na kawo na ainihin afuwa yake da suna ba musamman ba shi da abu na farko da na fara kawo na kawo